wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ko shakka babu san mutanen kirki da ƙoƙarin nuna alaƙa da su abu ne mai kyau wanda musulunci yake so, kuma dukkan musulmi na ƙwarai tabbas zaka tadda shi yana son mutanen kirki domin alama ne na imani. Sai dai irin abubuwan da muke gani a irin waɗannan kwanaki da suke yawo a kafafen sadarwa na abin da mata suke yi na ɗaukan kaɗe-kaɗe da haɗa shi da hotunan wasu fitattun malamai na sunna wanda suke nuna alaman bege da ƙauna zuwa gare su da nuna cewa suna fata irin waɗannan ne su zamto mazajensu, ko shakka babu wannan ba hanya ce da ta dace da shari'ar musulunci ba. A shari'ar musulunci ba hana mace ta nemi miji nagari ba, amma ta hanyar da ya kamata kuma ya dace, ba ta irin hanyar da zai nuni zuwa ga kamar cin mutunci ko ɓatanci ga shakhsiyan mutumin da ake nunawa ko kuma ga da'awar da sunna ta tsaye a kai, kuma wanda a kansa shi ma ya gina da'awarsa. Lalle ko shakka babu, idan har 'yan mata za su gaba da irin wannan hanya, ya nuna cewa addini da malaman addini ba su da wani kima da daraja a zukatansu. Wannan kuskure ce babba wanda bai kamata a sami musulma ta gari tana irin wannan ba. Kuskure abu ne wanda kowane musulmi yana iya yi, amma idan aka doge akan aikata shi, sai wannan ya nuna kusan siffa ta izgilanci ga addini, wanda kuma duk wanda ya ɗauki fuskan yi ma malaman addini ko addinin kansa izgilanci, ko shakka babu wannan baya haifar da ɗa mai ido, kuma yakan iya hana ma mutum mummunan ƙarshe. Ina fatan wannan ya zamto kira ne zuwa ga 'yan uwana mata wanda za su yi ƙoƙari su kiyaye mutuncin magada annabawa, wato malaman sunna kenan, a duk faɗin inda suke, da kuma ƙoƙarin janyewa daga wannan hanya da suka ɗauko, domin hanya ce da babu girmama addini a ciki, ballantana malaman da suke koyar da addini ɗin. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata, kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.